kai wawa kai wato Allah ya baka nazara wannan ba karamin shegantaka iya ba wallahi tallahi ya iya shegantaka na waziri Allah ya taimake ka wato barin ba ku labari Allah ya taimake ai shi yasa na ware wannan lokacin duk zaman nan kowa ya shi Allah ya baka nasara sai ya faɗa mana labari wanda zai gamsu da mu Allah ya kara ma lafiya duk shekara ɗaya sai an cire wannan rana mun nima gado na yi amma Allah ya baka nasara wannan ya fa iya shegantaka fa na waziri ba ku ji shegantaka ba tuku bari in ba ku labari wanda ya fi ma wannan shegantaka kuna ji na da kyau kunninku nawa biyu kowa ya ƙara na uku sha labari ƙara Allah ya taimake ka Allah ya taimake ka wata rana kamar da haka duk ƙwarya ta gari yanzu kana a ragaya amma kai ka zo ka kwanta kana bacci duk mazan kirki sun fita nema yanzu kasuwa to wallahi daga yau in na ƙara samun ka kama kara baka tashi ba da ruwan zafi zan tashe ka to mun zafi haka ka tashi ka fita ko kuwa tashi za an ƙara nuna Allah ɗan kama ne. Ko yanda zan rama ne.